kai dan malam zaka baba ba ka da hankali ne za ka zo kana gani na za ka wuce bazar haka har kai min shi da takalmi na baba murna nake ni da dare zan janga mota aka baka a'a mene baba bari zan gaya mata in dawo mene ka gaya min mana kan ka gaya mata baba dan kar dan zan gaya mata ina what baba anan kuma nan ba kasa ne to ka dan maza mu zauna anan mata ma ka zauna hauka baba to ni zauna anan wajen ba ni baran ya zama anan wajen ba ka tsuguna na ce a wannan wajen ya kasa na tsuguna ga kayana ba kayan ka sa kayan da nayi da kayan da nayi kai sakai ne da ce ka tsuguna baba wallahi to baba dan buɗa mu ke zauna buɗa ma ka zauna ba ka wurin zama ne a baba ba ko ka zauna a kaina tun da baka da kunya Ayaji!